Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da a da ba mu san shi ba. Kai ku bani kiɗa na gaida can zaki. Mai aiki bai zama cikin ɗaki. Kai ne ɗaya kai ka ba su mamaki. Mai rugani za mu gaida lantarki. Kasa MD Nishak cikin shauki. Da ka zo al'umma suna shauki. A bayan aiki baka yi wasa ba. Talabin da kake yi bai tsaya nan ba. Birni kauye ba za ka zauna ba. Mu dai addu'a ba za mu daina ba. Wallahi kamar ka ban mu samu ba. Don kayi abun da wasu ba su yo ba. Kai ne ɗaya ka ɗara su ba wai ba. Na jiyo talakawa na bayaninka. Na ji masu kuɗi suna bayaninka. Tsarin da kake yi ba mu kushe ka. Ku tashi mu gaida mai gida. Ku tashi mu gaida mai gida. Alkhairin za mu jaddada. Jaman aikin ka zan fada. Sakatariya ta yi kyau dalilinka. Gamman lodge kai ka seta aikinka. West quarters mun fahimci aikinka. Civil defense office ka yi aikinka. Kaga digital center ka gyara. Ofishin malamai kana ta aikinka. Makarantu duka mun ga aikinka. NCC walla mun ga aikinka. Yanzu babu uban da za ya kushe ka. Wasu ma fa gidansu ne ya rurrushe. Baka zauna ba ka je ka dudduba. Talabi ka ba su ba kalilan ba. Hidimar azumi ba za ka daina ba. Har award an baka ba guda ɗaya ba. Bangaren lafiya ba za ka kyale ba. Ga wutan nefa ba za su musa ba. Bangare na ruwa ba za mu koka ba. Birni kauye na kaga ka duba. Mata da maza suna yi matar ba. An yi jaman da dama can baya. Amma ba mu samu tamkar ka ba. Alhaji Mairu gara bagar da mai yan uba. Wani rabin Mairu gwani Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da a da ba mu san shi ba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Wani rabin Mairu gwani Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da a da ba mu san su ba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Allah Ubangiji kai ɗaya kaliki zan kira. Ka sare ni sharrika gaban makiyayin yo nasara. Albalmar Rasulu annabi abba abun zara. Ni shi na kama na san ba za na dausar ta ba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Asalam da sallama zan muku tambari na. Ina akwai batun da zan yau da ku kauce duka hadari. Ku fahimci wanda ke son ku niyyar shiga nan gari. Mana Alhaji Mairu ni ban ga tamkar sa ba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Addu'a mu kare yi mai domin bidar ci gaba. Ya wuce ya kare matsayi fata muke kan gaba. Daga Chama sai next level daukakar shi ne ci gaba. Idan ya samu mun samu ba zai hana manna ba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Wani rabin Mairu gwani Abdalla sai godiya. Da abun da kai wa al'umma fatan mu Allah ya biya. Ka tallafa wa al'umma
masa Allah ya kawo magani. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Mututu ya zama kairi cutar mu ga magani. Ga raba gardaman yan uba. Addu'a da roƙon Allah wannan ba zai fadi Ga ba. raba gardaman yan uba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Honorable mai rugwani Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da a da ba mu san shi ba. Yankin mu na ci gaba sanadin ka ne shugaba. Ga raba gardaman yan uba. Ka kawo duka hanyar da zai zamo ci gaba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Burin ka ne mu taso mu zauna muna kan gaba. Ga raba gardaman yan uba. Talakawa na godiya ba za mu kyale ka ba. Ga raba gardaman yan uba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Honorable mai rugwani Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da a da ba mu san shi ba. To ina kake tuwaf staff tilas na kai da kai. Ga raba gardaman yan uba. Modu aji muna tare ai dole in gai da kai. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Modu aji halinka na san ka baka son Ga kai. raba gardaman yan uba. PA na caman namu kaga kai ne kan Ga gaba. raba gardaman yan uba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Honorable mai rugwani Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da a da ba mu san shi ba. SSA Media tilas zan gaida ku. Ga raba gardaman yan uba. Ba kun rasenar akwai magana amani da kai. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Da akwai Sadiq Shatima kundu ina ji da Ga kai. raba gardaman yan uba. Ku ji wanka ka gaisuwa ni ba na manta da kai. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Ito ina Muhammad Abdullahi gaisuwa zan Ga makai. raba gardaman yan uba. Madu Mairu gaisuwan ka da ne abun shugaba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Sannan Muhammad Abdullahi ba na manta da Ga kai. raba gardaman yan uba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Honorable mai rugwani Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da a da ba mu san shi ba. Gara bakar da mai yan uba mu ba mu ga tamkar ka ba. Wani rabin mai rugwani Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da da ba mu san su Ga ba. raba gardaman yan uba. Mu ba mu ga tamkar ka ba. Honorable mai rugwani Abdalla sai godiya. Da zuwan ka mun ga aikin da a da ba mu san shi Magana. ba. Na gode sarki. Hey!